على رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Usaina a wani ƙauye da ake ce Lahadin Makoli a jihar Kano. Usaina dai kamar yadda kuka gani a bidiyon nan tana karanta Alkur'ani, masaniyar Alkur'ani ce, sai ta tamu da matsalan kwakwalwa. Abin ya bani mamaki, ikon Allah kenan. Baiwar Allah nan daga ganinta kwakwalwanta akwai problem, amma har yanzu jin da take karanta Alkur'ani so masha Allah abin da ya gwanin ban sha'awa. Sai I became so curious, sai na je garin su na bincika. Sai aka gaya min asalin abin ya same ta ne bayan ta yi aure a garin Zaria a wani unguwa da ake ce ma unguwan Jaba. So bayan ta yi aure ta haifi yara biyu, sai wannan problem ya same ta na matsalan kwakwalwa. Ya same ta mijinta, according to the story, sun yi kokarin abin da za su iya, suka bata magani a don tuno maganin gargajiya ne, sun kai ta asibiti, Allahu a'lam. According to the story, da suka gaza sai suka maida ma familin ta cewa su fa sun gaji, and so unfortunate, sun gaji yanzu su rike ta, insha Allah bilin in ya kama su dinga kiran su bla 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 bla. So marikinta da bakin shi ya ga min, only for him to call them, da aka je bilin wani abu sun gwada kai ta asibiti, sai kawai suka ce ai yaron su ya riga ya saki Usaina. It's so heartbreaking actually. So abin da nake son ku gane, bayan Allah nan akwai wasu mutane a garin da suka yi yunkurin kai ta asibiti domin sai mata magani, amma wallahi basically ba a iya afford, sun kasa ma zuwa teaching hospital. Suka je sun so su je da wani still dai, saboda ba wani standard mai kula da su, ba wani funding. That is the primary problem. Suka je suka kai ta wani SEMA, State Emergency Management Agency, suna da wani rehab, aka gwada kai ta. So da aka kai ta abu na kwana ɗaya biyu sai ta dan samu sauki, da aka bata wani treatment for like a month. Tana dawowa gida in less than 2 weeks, wallahi abubuwa suka tabarbare. Yanzu ga Usaina nan kuna ganin ta, za ta iya karanta maka Alkur'ani, ta yi karatu, ga bidiyon nan kuna gani. I personally witnessed that. Za ta maka karatu, za ta maka magana mai kyau, amma kan ba daɗi. لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. za mu dawwama a ƙasa, ba za mu taɓa zuwa aljanna ba cikin bala'i da matsayi. Fatin da ba za mu riƙe amana ba. To me yasa iyayen mata ba su wa ƴaƴansu tarbiyya ba? Hefar raka su kuma tsinanin ƙawayen, kaga an kai amarya ya kaga wai kawai da ce ki girgije ki kwanta ki ce miki shara da wanke da ki ce hotel za ku dinga zuwa. Don Allah wannan auren zai yi albarka, kuma ba ciwo ba ne ba, komai bari ni da rashin tarbiyya. Ita uwar ba tarbiyya, ƴaƴan ba tarbiyya, ƙawayen ba tarbiyya, kuma ƴaƴan balaman ƴaƴan bai su. Wani ƙarya, wallahi ba mu taɓa ci ba, haka za mu kaga ba dauɗa. Wanda suka aiki da kyau suna ganin kan gari. Mu dai mu da wama aka fi da taurin kan gari. Allah ya shirya mu. Me? Allah ne zai shirya mu, sai mun gyara da kanmu. Ku ji an ce ai Allah ya ce tashi in ci maka. Kokari za mu yi ni, kokari ba za mu gani. Gaskiya. Mu yi abu da kanmu dinga Allah ausi ne da aikin yi ne. In a nutshell yanzu
mun ɗauki wani gaba muna son mu taimaka ma Usaina da abin da Allah ya hore mana. Idan da inda zaka taimake mu, ko da shawara ko da idea ko da aikinka ko da menene ko da lokacinka, in kana garin jihar Kano, muna son mu kai ta asibitin Malam Aminu Kano insha Allah a wannan satin. Da abin da Allah ya hore maka, wanda kuke da nisa, babban problem ɗin da ake fuskanta na kalubale shine kuɗi. Da abin da za ku iya taimakawa in kana asibitin, kana aiki asibitin Malam Aminu Kano, da Allah Instagram handle ina da kowane social media yana kan bidiyon nan, kamin senda mun DM, za mu drop in account details insha Allah wanda muke neman taimako da shi. In Allah yadda abin da Allah ya hore maka, nothing is little, duk abin da Allah ya hore maka, in Allah yadda we can do it. Mu taimaka mata, mu kai ta asibiti a bata special treatment insha Allah for this case, ko dan darajar alkur'ani. Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya ba mu ikon ganin ta samu lafiya